gaji butulan ne ayan kilai gokoro balle man gaji zo pit konne shankawa zo gaji zo doku konne ko zakilja Salam alaikum. Yabar I just La ilaha illallah yabar konne banna zu konne badde amtine banna dara wasolan balane yabar kaman duwan ya balajin yabar tinene da yakuzire ya da tille yabar nyahire wayire yire nane Alo? Wanda yi mangurli karon yau, kurun yi ma kongor suro kalm yau. Allah! Dam, waye ni bika yi kana minti wuri ci gano ne. Ah! Ah! Jano aiwazu ai kole aiwazu yabar izina cirin da ke ko ya sha so lambara ko we yo ci da ma surutun nan ne kum je mana ya awazu na dai ya kuzi war kankara so soboroto so ledikya aha awa san maledikin bulariyan gaji zaunza shan kawa zaunza mai konnu gana fondiya dai kankara da yake larikin do am didiya ne konnu banna da no sabir da mor konnu banna dana din konnu de gare ba an karam konnu ba ha loktu konnu ngawai banna dana din mele kyari NNPC de group managing director de andiro gas plan sunar nonimia gas plan nar Nigeria ngaman jini zubaw iske bornon go hal turon da sana suro insurgency halan konnu da baw lamar da nim areto lamar fandin zai kikriptu kata kongin nono am kadda muti halan monjin ba da ko sunan go ya konnu bika sa wannan minti ya kuwayan ci buro ni ya kusi ni shi military kulluma da honorable abaja to ngawon mana zuma na jin fangne kam la songorin mari lashi shima yim to kuma moto abaja to kwaltala ma suron guro burime kam na kojin din kwaltarin moto da fanna tana da yim din leiro abaja to karaya kwalta sillai tiro ha aiwa zu su chore ha ni no ni miya ni mai jama'a kalam da mai hawar nan ba ainan karo gullo ne kwaltaru min suro bula yarin guso mele kyari kasar gwamna professor ya ciro ya de godu shiro kunna cille ne kwalta suro bula ta maya sayo alhamdulillah abaja toy kum sir dai kam ari awo ne we bulzuna da gozuna alhamdulillah ayya da ya babara herdi min ma kumburam min hamiya wa gida mai wore kollum suru yi arziki do alhamdulillah mene da din je ilmu luran ne ala ya shiro cina ala ya shiro ilmu man nasarai di ala ya cina adinnya ilmu kunga dinaya ilmu do lamar wandi bula lardi ya san maso ala ya shiro cina annan kan wanda mere kyare ne wallahi wono dai cidi borno ilan kandaum bai sa nasarai kula sa tota na saka da ada yo wanda insha Allah huta da borno ro tambukana kandaw ro cidi borno ilan wallahi ro hiro waldina sai kandaw bula an birtin wanda kandaw masha Allah ala kaunza bara adi maro ya sariman directive ci lino cidi borno ilan kandaw be lino kandaw lano andir man damar ko yende yo wonde ar ande kuren gaso no nyende ande kam borno so de leza mana kandaw ya de mana zain leza na la zain ne fanyena aha ande gwamnati su dinye karai kurunga wadin kwalta lungu e mar kirma ladin ashe san maso gwamnati su rinye karaye din ashe bana military su bana military kurunga wadin honnula ambe ta natse saudu surolar da borno irin kokta na gudin Sulo kula irin fine burun ya saraki sulo kula irin mana dai manga moru da nan yoro gulge konnu ne fa gas plan ne ro military andero sunar konnu ne fa kayinji da ma ko
alan nanka waya ikimya minti me yudu sumuri yo jama so kuma mele kyari sun don no sai dia kuma me am kuradin ya ni de cha ba jaton ge je bangam abajato na aranguro mele kyari anda garam guro kala asuma ya shi mele kyari don ka ukumande isa ya mele kyari har tambudlar dalan burnun holan zina so nyama burne da magarin ala kaunza barar su asuma ya ala kaunza kaun NNPC har sa kada godana lizen nar mele rongo sanadu NNPC chine semine korabne ngune kambane shirirman na do buron kindau badama kumande mele kyari shima NNPC lan general da buna group managing director waltana 001 no NNPC waltana na kindau ba ci zangam da sar kindau ba man kindau ba har mai ala kaunza barar su yo wanda ya man ya kara ya kusi nyura wodo bulukin maade mana mad tsoro wa kurno zuna Allah dalin da konno adu banna za da konno gade ci tudu de tati konno gade andiro baranzu mele kyare kina adu ala kaunza baranzu ale kuru bara abaja toyro falma nidu abaja toyro yen min nan kado kuma ya shawa ko in bai dalin da andiro media a nasarai gutan media abaja toy ade media abaja toy yimlan fanda mele kyare do to kol bokti ma andirin gilar shalliwa ne she andi an gilar liwazi mormo she andi liwazi miro wadu gonma aduma kwat drama borno kwat da gonja mai jama'ar yake ne alhamdulillah ne mai jama'ar yake alanguro barani min alanguro mele kyari nan ka jaman da yare kunzi huskan da yake ne gulu ya abaja to ne gaba account ku donation buran koran shawdu min yuro mama kiman zu sanda lambo kura kiman zu atim fal lambo kura kiman zu shadda lambo kura ala kauna fara ami ya rabi abaja wada ne mele kyari ya mara sai yar killatar kurungo ku abaja to advisor gwamnati re wallahi advisor gwamnati tada siyasa kaman da kaji fanzan dia assalamu alaikum wa alaikum salam malam gudumi alanguro jama'a foundation ngila zoro nero malam mamman ne zuki wuro account number do ezu no yongila warma account number do no ala naka la chino ne utige temero ngila zoro ngila This video sponsored by Maidama Drama Team.